Shaɗo take yin aikin da nake so yi a cikin kwana ɗaya. A duk lokacin da aiki ya bayyana a gaban Shaɗo, ba aikin yake yin kansa ba, Shaɗo ne yake yin shi. Dala da kataralla duk irin abubuwan da nake fahimta ka ba zai taɓa min kare siyasa ta. Duk lokaci ne da muke amfani da lissafi da kuma kidaya da jahilcin da Allah ya ba mu. A sallami ne kawai ko kuma na fasa bai. Akan kujerata da nake nema babu wani ɗan adam da ba zan iya kau da shi a doron ƙasa. Kaɗan ka gani yanzu muka fara wannan wasan kura da kai. Idan har kika sake kika ƙara maimaita wani abu a cikin gidan nan ranki sai ya ɓaci. Ashe. Fansar waye? Fansar ka ce ranka ya dade. Fansar waye. Wallahi zuciyata da soyayyar ki take buga a koda yaushe. Ya kai ya kawo har gizo kike mu. Ka san shi Allah ba yadda baya yi. Waye wancan? Me matsalar ka da san sanin waye shi? Dama ina son gani ne ko na isa da ki. Ashe hakan ne na isa da ki. Nemi wanda ka isa da shi amma dai ba ni ba. Amma kuma san ke ba aji na bane. Dakata dan Allah, kai aji na ne. Yanzu cin mutuncin naki har ya kai haka. Dakata. Idan mun baki mu kafa ba. Fansar waye. Kafin awa 24 a tabbatar min da aikin nan. Ban buƙatar umarnin wani kan aiwatar da aiki na. Amma dole mu bi wannan tsarin. Wannan hanya da ka bi kwata-kwata ba hanya bace mai bullewa. So, wasu ba mu gani. Ba da kai nake magana ba, da uban ka nake. Idan har aka shigo da maganar kisa a wannan gefen, to komai da na tsara zai rushe. Ya kawo kuɗin. Ai turo ka waje na. Ni shigo da kai cikin area ta. A ga kwana mai gida.